Awa alaikum. Ga ba. Yana shagon. Ya ne? Ya aike ni. Lafiya lau ya gari. Normal wallahi. Kana da C-Max? Shi ma. Bari dai in duba shi. Ina tsaye kamar ya kare ne ko. Shi ma tunan ba ko ya kare ba. Da ya zai ne kamar ana sai da sai a shagon nan wuri. Bai sai. Ko ba shi bane wancan. Gobe ne ya je kasuwa. Kuma duka ba wa shi ne ba ku. Yanzu ya zai. Wancan tumatir ne. To wancan tumatir ne. Nawa yake? Wannan. Dalila ne. Ba komin da guda ko kuma ba shi za mu haɗe an jima. Masha Allah. Abokina, ka bar ranka fa. And who can say